Allah sarki. Bismillah wahid, sarki mai duniya, sarkin da ya yo kasai shi ne yake samaniya. Shi baya danniya kuma baya son mai danniya. Jama'a ku dai daga bacci ku sani ana zalunci. Me yasa muke sassauci? Mu tashi mu yo tawaye, shine zai ba mu yanci, martabar musulunci. Ba mu da uzuri in mun ki taimakon musulunci. Ba mu da uzuri in mun ki tashi mu kwado yanci. Rabbana yayi mana ni'iman da sai masiyaci za ya ce bai san tabbatan tsarin musulunci. Na duba in an yo kaɗan musulmi ba wai shi kenan ba, ba yana nufin kin ɗabbaka addinin ba, ba yana nufin ba ka bukatan ka sani ba. To ai wajibin ka ne ka fito kai dukan sa'ayi ka gane yanda ake bauta ka guje wa uquba. Musulunci aiki ne ba wai wasa ba, musulunci imani ne ba a baki ba, musulunci izza ne ba kaskanci ba, ba kuma yarda da tsarin constitution ba. Ga ka musulmi tsarin kasan kafirci ka kasa ganewa cewa ba ku yo macin ba. Kayo shuru alamar ka yarda da dukan tsarin nan da ya saba wa dinin rabba, tsarin da ba a san manzon namu gudu ba. Ya koya haƙƙin da za ka ɗabbaka addini, ya koya haƙƙin da za ka zama mai imani, ya toye haƙƙin firaktisin alƙur'ani. Wannan ba tsari ba ne da zai ba mu sukuni ba. Kowa ya sani ana zaluntar mu, kowa ya sani ana ta kashe mu, kowa ya sani ana toye mu. Wannan ya ishe mu duk mu haɗe kanmu. Ba mu da ‘yancin daga tutar Allah, ko ina ka wuce sai dai ka ji ana ihu. Wai alama ce ta mutane mugaye wanda ba sa san su ga an zo ana sulhu. Ko ina zaka iya taron shashanci, ko ina zaka je ka ɗabbaka shedanci. Banda daga taron musulunci za a turo soja da polis su hukunci. Allah ya gani ba mu da wani uzuri, mai kira yayi kira mu kama gidan bashari. Mu rike addinin Allah shine sirri, mu guje wa 'yan siyasan nan masu yin sihiri. Shine ɗaya hanyar za mu samu sururi har zuwan